da Trump ya sani lokacin da ya ji alƙalma na canza lissafi ya ji ana dibi-dibi ana an soki akwata anan nan an yi kada da Trump ya sani ya bugo waya ya ce babu Ganduje ya tura mai Murtala Garo ko ya tura mai Alhassan Ado ko ya tura Kawu Sumaila ko ya tura Kabiru speaker ne ya ce mu je America to da yanzu labarin Trump ba haka yake so gidan Ganduje a gun mu jami'a ce in kun shekara 100 ana mu karatun ƙarya za a yi zabe 2023 za a karbi gwamnati wallahi bi iznillahi gaiba ake karanta muku.